na ɗaya daga cikin kuskuren da Sadiya Haruna ke aiwatarwa a cikin rayuwarta bayan ta yi aure. Irin wannan abubuwan na cikin abubuwan da ake yaɗa su a social media, wanda malamai da dama sun bayyana cewa abubuwa ne wanda sam bai kamata ba. Amma ita kuma ta ɗau wannan abubuwa a matsayin wayewa da wani ganin ci gaba. Idan ba ku manta ba, shekarun da suka gabata, ko mu ce 'yan watannin da suka gabata, irin wannan abu ta aiwatar a halin yanzu, na yanda wannan bidiyo ya ɓulla a shafin social media. Shi ma irinsa ya faru da Gfresh, kuma sannan ya ɓulla a shafin social media. Mutane da dama wasu sun yi murna, sun ce ai ma'aurata ne ba matsala, amma kuma yaɗawa shi ne abin da ba a buƙata. Idan suka yi abinsu normal, ba wanda ya sani, babu wanda zai damu, wannan halal suka yi kuma za su samu lada ma. Amma idan har suka bayyana social media, a nan ne ake samun matsala. Yanzu daga auren nasu, bayan an kai ta gidan mijin nata, kalli irin abin da ya fara faruwa, inda wasu a gabansu ake aikata irin wannan abu, har suna bayyana cewa wai hakan yayi daidai, suna bayyana abubuwa da dama. Mutane na tofa albarkacin baki, wasu suna ganin burgewa hakan, wasu suna ganin cewa kuma hakan abin kunya ne. Kuma sannan wannan ba wai al'ada ce ta malam Bahaushe ba, kuma sannan wannan ba addini ba ne ba. Gaba ɗaya abin ya saɓa addini. Daga cikin abin da auren nata bayan albarka yake mutuwa bayan lokaci ƙanƙani. Don Allah da ya kyauta, Allah ya shirya mai shiriwa ce, kuma sannan Allah ya zama mata da aurenta lafiya. Amma irin wannan abu da ke aiwatarwa, gaskiya ya kamata ace ta daina. Wannan fa shi ne karo na biyu da ta aiwatar da wannan a social media.